kafir da ƴan malum fashi a gaskiya abin da yayi mana na ci gaban kasa ba za mu yarda wannan tako ina zaka je haka kake tona sauri da wani buhu da kwano a hannunka malam balaki nan zan je bara mana haba malam tanko ina wannan gurbin shugaban namu wato dan majalisar nan babangida talau mai bare kyauta kamar damuna tallafi kamar ambaliyar ruwa yana bada tallafi ga talakawa irin mu da kuma marayu kai har ma da matasa da magidanta da masu sana'a kansu au haka ne bari in hanzarta in karbo na kada ya kare mallan tanko kenan ai kyautar sa ba ta karewa in kai sa'a ma da mota zaka dawo kai har kujerar makama biya ma zai yi Allah mallan bala kai yaushe raban da ka ga naje bara ka ga nayi bulbul ba hankali na kwance to ya zan yi dan samo na she was a mover carry. To Allah Babangida ya boko ce ga alkhairan sa ba wani Allah bai kamala abu ga ni ne da Allah mallan tani baka yi hakuri ka san hanyar kauye hannu daya ne haka kace to wallahi ba zan yadda ba sai na dauki lambar mashin dinka na kai yan doka Mallam Tanimu da Allah kai hakuri ba gaba ruwanka jume ba ruwanka jume ba sai na dauki lambar mashin da na kai bayan doka kaga ji kamala hawo na yahe maka gocce wata nema na ji a dora ni a kwankwaso saboda albarkacin wannan hoton bawan Allah da na gani a jikin mashin dinka to shi wannan bawan Allah da kace ka yafe dan shi wannan bawan Allah wane ne wannan shi ake kira da honorable babangida ibrahim talau wani dan majalisa wanda ke wakiltar malumfashi da gahur bangon sukari kenan kowa ya taba ka sai ya lalasa wanda ya gyara maka asibiti ya nemo maka hanyar neman lafiya wanda ya gyara maka makarantu ya nema maka hanyar neman ilimi don inganta rayuwa wanda ya gyara maka hanyoyi ya nema maka hanyar zuwa inda zaka je lafiya wanda ya baka mota ya so ka yi tafiya cikin kwanciyar hankali da dadin rai wanda ya baka abinci ya so ya kare ka daga sharrin yunwa wanda ya gina ma famfunan ruwa ya so ya kare ka daga kishin ruwa kuma ka tsaftace jikinka da ibada wanda ya biya ma kujeran maka ya so ka samu aljanna kyakkyawa mai rashi babangida talau shine adalin shugaba guda tamkar da dubu lallai ya cancanci kai hakuri dai kina ko me akai maka Na gode na baku lafiya to nidan lantarki a Babangida yake ma al'umma ba joge ba ya bada motoci har da babura da ke kunan